banga dalilin dainawa ba, dan banga abin da nake tsoro ba, ban iya saban alkawari ba, har abada ba zan janye ba. Soyayyar ke gidan sarauta, gidan sarauta. Kalmar wakina har abada, indai an matsa gyada mai shi ne zai fara fita. Kamar haka ne yadda sanki yana shekalbina, sanadin sanda nake miki na rasa hanyar da nake bi. Ban yi zaton wata rana za ki amsa kiran da ba ni ne ba. Gidan sarauta, gidan sarauta. Na rantse da girman Allah idan baki fita daga gidan nan ba, na baki minti 5. Idan ban sa an dauke ki a wuya an fita da ke ba shege nake. Ka sa a cire ni da karfi. Ai na san zaka iya. Dama kai baka da mutunci. Ka bani wuri na san shiga in ga yata. It's all right. Wace ce ki? An ki a bar ki wuce ki ganta. Matata ce fa. Ina da iko da ita, na ma fi ki iko da ita. Idan za ki juya ki koma. Allah sarki. Ashe wannan bakar jarabar ka dauko. Kai da kwanciyar hankali har abada. Ƙarya kike. Babu abin da zai sa wani tashin hankali. A cikin farin ciki zan kasance har a busa kau, har Mahadi ya bayyana. Ka matsa mini. Na shige na je wajen yata tun kamun lamarin ya ɓaci. Ke yarinya kama kanki. Kin manta a ina kike ne? A masarautar Yama kike. Lamari ya dade bai ɓaci ba. Ranki ya dade. Fa'iza, ki koma kawai zan dawo. Idan junan sama wulakanci da cin mutunci to ya jira abin da zai faru yau ko zuwa gobe. Ranki dade ki koma dan Allah. Waki. Fa'iza! Kada ki damu. Yau tare da ke zamu koma garin Gusa. Ko kuma in tabbata a nan. Hello? Kace an turo mu wani sako? A to barin duba yanzu, barin duba. Yara kinsu da kyau alkhairi. Hattara dai. Guri ga me yamama da kewaye. Takawa lafiya mai nasara uban sultan. Takawa lafiya mai nasara uban sultan. Haske maganin duhu. Takawarka da bance dan toron giwa. Gyara kinsu da kyau alkhairi.
wuri ga mai yamama gaba ɗaya. Allah shi taimake ka. Sultan, ka san abin da ke faruwa kuwa? Ranka daɗe, me yake faruwa? Ko kana nufin abin da yake faruwa a nan? Fulani, Na'am. kin zo ki tafi da Fa'iza ne? Eh. Sultan, ba ta waje ta wuce. Ranka daɗe, Sultan, ka bi umarni na, ka ba ta waje ta wuce. oke ranka daɗe. Fa'iza! Idan har ina raye a duniya, wallahi sai kin rasa wasu gabai a jikinki. Saboda sai kin koma kina tafiya da rarrafe, insha Allah. Fulani, Fulani, Fulani. Fulani, Fulani. Ai insha Allahu babu yadda za ku yi da ni saboda Allah ya riga nuna muku isarsa a kaina kuma duk makircin da za ku haɗa domin kulakanta ni to na fi ƙarfin ku ina son ki san da wannan. Umma! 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 Ha! Da ni kuke magana. Gani ana ranke daɗe. Magani nan. Ki haƙuri, ki daina kuka. Ba za mu kyale shi ba, insha Allah. Umma, mugu ne azzalimi, ba shi da imani ko sallah ba ya yi. Umma, me yasa kuka rabu da ni a nan? Me yasa kuka bar ni a wannan halin bayan kun san halin da nake ciki? Me yasa ba ku zo kun ɗauke ni ba? Ki haƙuri. Wannan al'amari ya wuce yadda kike tsammani. Ki haƙuri. Yanzu kawai ki zo mutu. Mu tafi gida. Kaya nan? Ka kyale kowane kaya Fa'iza. Ki zo kawai mu tafi. Ranka daɗe, da ka bar ni da hankali na. Wani hankali? A yanzu na gano har yanzu kai yaro ne baka da wayo. Da ka bar Fa'iza da waya a hannunta. Waya. Baka san abin da ke faruwa ba. Yanzu Fa'iza ta shafa mana bakin fentin da ruwa da sabulu. Ba zai wanke shi ba. Yanzu ana ta zagin mu a gari, ana ta tsine mana. Ranke daɗe ki sake ni. Ranke daɗe ki sake ni. Dan Allah ki sake ni in je in kashe ta saboda na san wallahi idan na kashe ta babu abin da zai faru. Muguwa. Azzalima. Fa'iza ki kyale ta. A tukunna, ki bar ta tukunna. Ki kyale ta. Kin ji? Ki kyale ta. Mu dai kawai mu bar gidan nan yanzu. Ke kuma idan kika gama karɓan naki hukuncin anan, to ki jira namu. Saboda kar ki zaton ke ma kin tsira. Ni kuma yanzu sai in tsaya ki kashe ni kenan. To ai da abin da za a mu a garin ya mama wallahi ba zai dame ni ba saboda ko yanzu kasuwa ta watse dan koliya ci riba duk abin da kuka min zan iya yafe muku amma ciki na da kuka zubar min wallahi zan iya rasa komai a rayuwata dan naga kun wulakanta kun tozarta a idan duniya kuma yanzu ya faru alhamdulillah na riga na ci riba. Sha. Ba na so ta bar gidan nan sai ka sake ta. Saboda masu bincike za su zo, ba na so su tarar da ita. Kenta kafin su zo ta tafi, dan na san ba abin da zai hana su zuwa. Sannan ka zo ina neman ka. It's alright, zan zo. Sultan, ka amsa mini kamar yadda kowa yake amsa wa sarki mana. Ko kuma kamar yadda kowane ɗaya yake amsa wa ubansa. Ka zo ina son ganin ka.
To ranka daɗe, zan zo. Takawa lafiya. Takawa lafiya ɗan turan giwa. Dama ba za mu tsaya ba. Ba ma so in kaga dama ka sake ta. Oho dai. Baita, ranke daɗe, ai ko yanzu duk da dai ban samu abin da nake so da kyau ba, amma na san ai sun ji jiki. Wannan gaskiya ne ranka daɗe, saboda mun samu sauki ga irin baƙin cikin da suka kwantata mana ranka daɗe, mu ma mu rama yau mun dan samu wani abu koya ne. Sarki fada. Allah ya ƙara mu hasken fuska. Amma fariya nan ta kufsa ba. Saboda wannan bidiyon da ta yi yana nan yana yawo a gari. Amma dai a ba su da wata hujja. Ranka daɗe, ai ko da za su zo su sake bidiyo ba su da wata hujja da za su tinkara musamman za a ce sharri take wa kasar Yamama saboda sun san tsakaninmu da su ba jituwa. Kai ma da gaske. Shege sarkin fada, shege sarkin fada da kai da Baita na muku alƙawarin gidajen nan. Allah ƙara lafiya, Allah ƙara lafiya ranka daɗe. Allah ya taimake ka. Godiya dama ranka daɗe ni dama ina so dan shiga daga ciki. Allah ya taimake ka. Allah ya saka alheri. Godiya muke. A gama lafiya. To. Yanzu za mu tafi next level a bincikenmu. Amma kafin sannan za mu ba ku zaɓi guda biyu. Ko ku faɗi gaskiya cikin walwala da jin daɗi, ko kuma wahala da wuya ta sa ku faɗa. Ranka ya daɗe, first level ma da muka yi na jiya ban ji daɗinsa ba. Ranka ya daɗe ballanta na kuma na yau next. Ai za a sha wuya da yawa. Wallahi ni dai zan faɗi iya abin da na sani ranka ya daɗe. Kai tafi da. Dalla ba abin da sama da Allah. Ba ɗaki da aka aje mu da kai ba, ni na ji abin da na ji. Mala'ikun duniya ba na kiyama ba. Ni dai wallahi kurin lokaci ya yi ba za mu yi ɓoye-ɓoye ba na masani. Wallahi tallan zan faɗi gaskiya in ba haka ba aka sake shigar da mu ɗakin nan wallahi sai dai na lahira kuma daga nan sai makabarta. Wataƙila ba irin dukan mu ɗaya aka yi mana ba. Kai naka mai sauki ne. Ina aka samu wannan. Ranka daɗe, wani ne ya bani, wallahi wani ne ya kama shi. To da shi aka yi amfani wajen ƙoƙarin kashe sarki. Wallahi ranka daɗe ba ni ya kashe shi muka yi ba. Kai tafi da. Dan masani, bakin alƙalami ya riga ya bushe, ka bar nan faɗa gaskiya. Ci gaba da bayani. Ranka daɗe, za a nema min sauki. Insha Allahu, in dai baka wahalar da mu ba, har a kotu ma zan nema maka sauki. Ranka daɗe, wallahi ba ni ya kashe shi muka yi ba. Mun yi niyya ne kurin mu ɗan sa shi jinya yanda yana ji yana kallo bai isa ya hana auren sultan da fa'iza ba. Obisa, ƙarya yake yi. Ba ruwan sultan da masarautar Yamama a maganan nan. Daga ni sai shi muka kitsa wannan. Kar ka ƙara kiran sunan sultan. Ubi ne kawai kace ko? Obisa, wallahi ba ruwan sultan ko ba ruwan fadan Yamama, ni da shi ne kadai. To me alakar da take tsakaninka da Farhan? A masani, haƙuri fa zami komai ya riga ya zo ya ƙarshe. Ba mu da wata madafa sai addu'a. Abokina ne. Ka faɗa gaskiya ɗan masani. Tunda ka ce babu ruwan sultan, to na tabbata akwai abin da kuka aikata tare da Sajan Farhan. Ko bisa shi ne amanan wanda ya aikin kashe mutumin da ko kama. Wanda ko ka kama da laifin saka guba a gidan gwamnati. Kawuwa? Shi dai ranka daɗe shi. Ai na san mutuwar kawuwa akwai lauje cikin naɗi. Ranka daɗe, na neman afuwa ni dai a taimaka min a rufa min asiri kar a gaya mai martaba. Wallahi ranka daɗe na yadda a wuce da ni gidan yara aje a kulle amma a rufa min asiri kada mai martaba ya sani. Yalla bai, wallahi daga naira miliyan 1 zuwa naira miliyan 50 ku faɗi duk abin da kuke so wallahi za a baku. Yanzu nan ya ishe ku kai duk wasu kananan biyan bukatun ku. Wallahi yanzu da a baku in har za ku rufe maganar nan wallahi yanzu da a baku. Kawai ku bani waya na yi wayan minti 1. Ci gaba da bayani muna jin ka. Duk wannan abin da kake faɗa
zai yi amfani a kotu. Ranka daɗe, karfa mana asiri. Barka da shigowa. Barka da karso. Barka da shigowa. An kama dan masani. Wallahi ranka daɗe dan masani yana hannun 'yan sanda a can Gusa. Kuma tare da tafi dan sarkin Gusa ka kama su. Duk suna hannun yanzu haka ranka daɗe. To lallai a nan matsalar take. Saboda na san no matter what, dan masani ba zai taɓa tona min asiri ba. Duk irin abin da zai yi. Amma kaga wancan munafikin tsohon da ganin shi ba zai taɓa iya resisting interrogation ba. Ana matsa shi zai fashe. Ranka daɗe yanzu mai abin yi. Ya kamata a je an so dan masani don ai kokarin rufe maganar. Bai kamata duk wani kofa da zamu bayar da zamu implicating kanmu ba. Kawai mu rabu da su. Saboda idan muka matsa muka je muka nemi ba da cin hanci suka yi rejecting, kaga mun kai kanmu da kanmu kenan ba mu da mafita. Kwarai kwaran kai dai, wannan gaskiya ne. Yanzu zan je in samu mai martaba saboda bidiyon yarinyar na ya dan tada kura. Ai ku bidiyon na ranka daɗe ana ta zage-zage akan shi, ya tara cece kuce sosai. Babu yadda za su yi da mu ai. Ba su da wata hujja da za a kama mu. Ai dole sai da wani hujja tukuna ake iya kama mutum. Kai kanka ka san yadda aikin nan yake. Don haka tunda an kai ga wannan mataki, kai kana da yaƙini, kana da tabbacin cewa dole sai ka faɗi gaskiya, ko kana so ko baka so. Don haka you should better start talking kafin aje da nisa. Sergeant! Sa. Kai dan masani ya gaya mana komai cewa lallai shine ya baka aikin kashe kawuwa. Suspect da muka aje shi a cell wanda ake zargin sa da sakawa mai martaba Sarki Suleiman guba a government house. Da tafida da dan masani dukkan su sun yi confessing. Why you? Ya za ka zo ka nema ka raina mana hankali ka rabata mana lokaci? Malam ka gaya mana ya aka ka kashe shi? Sa, Corporal Idi ne. What? Corporal Idi namu na nan? Isa. Lokacin na ba shi aikin a lokacin shi ke night duty. Permission to carry on, sir. Permission granted, you may bring him. Hai, ina kofar Idi. Kofar Idi bai fita ba yau, wai baya jin daɗi. Kuma ya bada report din cewar ba shi da lafiya? A bai bayar ba. To a faɗa wa mutanenmu waɗanda suka fita patrol. A tura da signal ko ina. Okay, sir. Duk inda aka gan shi a kama shi. Okay, because he is the wanted. Okay, sir. Shikenan sunana ya ɓaci, sunan tafi da Umar ya ɓaci, sunan tafi da Sanda ya ɓaci. Yanzu shikenan zuri'ar tafi da na Lako sarauta ta datse daga kaina. Babu irin kyautatawar da Sarki Suleiman bai min ba, ya ja na a jikinsa, amma saboda butulci irin nawa da neman abin duniya ga yadda ta kasance. Wallahi na yi butulci. Wallahi na yi butulci, ban kyauta a kaina ba. Idan baka min shiru ba, wallahi zan so gurin sai na shaƙe mai wuya ka mutu. Dan masani, na yi shiru dan masani. Yau dan masani, amma ka kashe ni ya za ka yi da zunubin da na ɗauka. Tsohon banza kawai, ka kyale ni jira abin da kira muna. Har yanzu Sultan bai zo ya fara kokarin cire ni a gurin nan ba.
Shi fan da amfani a gurinsa? Ni dan masani ba komai ba ne? Ashe ko kashe ni zai sai dai a kashe ni? Bare zuwa ba zai yi aike ba? To wallahi kawai iya fallasa nan da na yi ya isa ya ruguza ya mama. Ya mama? Dan masani ba kyau. Hakan ya yi daidai. Mu ma can an jima da yamma idan suka huta sai mu tafi har da ita Nabila. Ya naga kina sussunkuyar da kai ne tun ɗazu baki ce komai ba. Ko haka take ne Hajiya? Wannan da surutu. Akwai dai dalilin da ya sa haka nan. Yaya ina banɗaki yake? Banɗaki ai yana ta can baya in kika yi nan za ki gan shi a nan yana kallon ki. ƙarya take fa ba wani banɗaki. Banda abinka haka kawai sai ta yi ƙarya da banɗaki? Ai, ki kyale su kawai wa'innan da kika gansu don duk lokacin da suka haɗu wuri ɗaya. To haka halin su yake sun dinga ba juna kenan dariya. Allah sarki. Yarima, ina ganin sai mu tafi aiko? Kaga social media ta ɗauka. Haiza mama. Haiza kuma. Me ya same ta? Umma. Faiza, ki daina kuka. Umma ban san lokacin da zan daina wannan kukan ba. Duk da na tsira daga hannun shi, amma ya zuba min taban da har abada ba zan taɓa gogewa ba a cikin zuciyata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Umma mun yi kuskure. Mun saba wa Allah, mai martaba baya son auren na amma muka dage sai an yi. So ya za mu yi mun isa mu hana abin da Allah ya riga ya tsara? Umma, mu muka tsara wa kanmu. Babu yanda zai Allah ya tsara wa bawansa abin da zai aikata mara kyau. Wallahi ban san da wani ido zan kalli mai martaba ba umma. Ko ma me zai yi? Ke ƴarsa ce. Babu yadda ya iya da ke. Umma, ina jin kunya yanda zan haɗa ido da mai martaba. Ba mu kyauta ba. Kuma da ke kika jawo sai an yi auren nan. Wato, ni kika ɗaura ma laifi kenan? Na ga da farko ba na so ke ce kika yi ta matsa min. Kika yi ta kawo dalilai sai da na amsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai martaba na tuba. Na fa Allah na bi ka. Ina tuna lokacin da ya kira ni ya bani zaɓi akan kada in amince da auren nan. Amma haka nake bin umarninsa. Fa'iza ki daina kuka. Ki duba fa ki gani, ba mu kaɗai ne a nan ba. Duk wani abin da zai faru ya riga ya faru. Ki haƙuri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abba na tuba. Ka yafe min. Na shiga uku. Abba na tuba. Ya isa dakata. Yau rana ce mai muhimmanci a gurinmu. Rana ce ta neman yanci wanda ya kamata ce an yi da shekaru aru a Yamama, amma ba mu samu dama ba sai yau. Za mu shiga cikin gari mu nuna duniya cewa ba ma son wannan mulkin zalunci mun gaji da shi. Kun san me nake zo da ku? Idan mun shiga cikin gari babu jifa, babu hayaniya, babu taba kayan kowa, mu tabbatar mun kare mutunci kanmu. Mu adalci muke so. Ya isa. Kalmomi uku za mu yi amfani da su. Kun san wayanne ne? Ga suna rubuce a hannayen. Ba ma son mulkin zalunci. Ba ma son mulkin zalunci. Ba ma son canja mana su. Abdul Aziz da ɗansa Sultan. Ba ma yi. Canja mana su. Ba ma son sai ba. Ba ma son ba. Ba ma son ba.
Wannan yarinya na rasa kunyarwa take ji a gidan nan. Ko magana na mata da ƙyar take amsawa. Ba ta iya haɗa ido da ni ko kaɗan. Jamila, wanda yake da mai kilo tun da muka zo garin nan gabaki ɗaya kin canza. Shako. A, karki ce mun ba komai akwai mani. To, ko dai surkata ce? Mama? To, Hajiya ko akwai wani abu tsakaninsu da Bello ne? Babu komai hasali ma shi Yarima Bello a kullum suka haɗu haƙuri yake bata. Ita ce dai take yawan matsa masa wai tana son sa. Kan me sai bata haƙuri? Ki ce dai da babban al'amari ko ka zo. To ai sai mu taru dukan mu biyu mu ci gaba da matsa masa har sai ya rasa a tsakanin mu wa zai bawa haƙuri. A'a, ɗan ki daɗe, kada a yi masa dole. Ai har kullum ma ina faɗa mata ina cewa Yarima Bello ba sa'anta bane ba tsaranta bane. Da haka ta fita hanyar sa ba ta ji. Ta fi ƙarfinsa ko? Ɗan ki daɗe, ta yaya za a yi tafi ƙarfinsa? Ita ba sarauniya ba, ita ba kilishi ba, ita ba gimbiya ba, ita ba kowa ba, ta me za ta fi ƙarfinsa? Hajiya, mu ai ba haka muke dubawa ba. Muna duba mutum ne waye shi, ya addininsa yake, ya ibadarsa yake, ya nutsuwarsa yake da kuma kamalarsa. Abin da muke dubawa kawai a gurin mutum. Yanzu wannan bidiyon ba inda bai zaga ba duk cikin garin nan. Gwamna da manyan ƙasa sai waya suke ta min har na gaji sannan na kashe waya. To ai ni ban ga wani abin daga hankali a ciki ba ko kuma wani abin daga jijiyan wuya. Dan ta yi wannan bidiyon da kaman a cikin bidiyon an ganni ne ina aikata duk abubuwan da ta lissafa. Shine take da hujja. Amma dan kawai ta yi bidiyo tana kuka tana faɗin duk abin da ta ga dama. Ai ba wani hujja bane. Ni ma zan iya yin bidiyon kuma musu abin da ta faɗa. Me za ka ce? An ce shari take mu, kuma ce dama ba suna take ba. Kawai ta aure ni ne domin ta bata sunan gidanmu, ta mana shari tunda dama an san ba ƙaunar mu suke ba, kuma jama'a za su yarda. Sultan, labarin da rage zo min yanzu, gwamna ya tara 'yan majalisu. Za a yi taron gaggawa kuma duk taron abin da za a tauna akan ni da kai ne. Sun yi aikin banza, a sai su ta yi. Na san ba su da wata hujja da za su kama mu da shi. Wai me yasa kake ba mai martaba amsan da duk ya fito daga bakin ka ne kamar wani sa'anka? Lokaci fa ya da ya kamata ka sauke duk wannan girman kan naka, Sultan. Ranki daɗe ba raina mai martaba ba. Kawai ni a haka nake, a haka na saba magana. Kuma kun sani cewa ba na son matsi, ba a takura ni. Baita ya kai. Ranke daɗe gari fa babu lafiya. Me ya faru? Ranke daɗe wasu ne ba suke ta zanga-zanga dan yanzu haka ma ga sunan a kofar gida ba. Zanga-zanga? To zanga-zanga akan me? Ranke daɗe wai ba a san mulkin ku. Babu security suna kofar gida? Akwai 'yan sanda uku a kofar gida. Babu abin da zai faru insha Allah. Sultan me yake faruwa? Wai wasu tsirarin mutane da suka zo suna zanga-zanga a kofar gida. Zanga-zanga kuma?
Akan me? Wace wasu ba sa son mulkin da muke. Na zuwa. Sultan, tsaya karkaje. Akan me? Sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Karkaje su illata ka a banza a ofis su kashe ka. Kar ka je Sultan, ka ji maganar da ma'aifin kai faɗa. Sultan ka kira Baita a waya, ka gaya masa ya faɗa wa fadawa su kulle ƙofofin fada. Kar a basu su shigo. Wannan abin da ya faru duk kai ka jawo mana wannan bala'i. Kamar ya ni na jawo. Ƙwarai da gaske. Na yarda da abin da kika faɗa min. Lalle wannan yarinyar da ya ɗauko mana tana da farar ƙafa. Wace kenan? Bar ku wuce inda kuke fita a daidai nan wajen. Ranka daɗe, inda za mu ci za mu shi ya fi cin nan gurin. Amma ba za mu bar nan gurin ba. In ta kawo mu kwana za mu kwana nan gurin. Sai an tabbatar da adalci. Mu ake shugabanta ko ku ba masu. Ya bar ƙasar nan da shi da iyalansa. Shi ne kowa da muke ne. Ko ku zanga-zangar nan tunda ma ya ce bayan ya bace kalle muka ga mu. To ku ta a daidai nan mu ma ba za mu ana ku zanga-zangan ku ba. Yan wayan labai. Mu adalci muke so. Mu adalci muke so. Don Allah tashi ka zauna akan kujera ga wajen zama. Ranke daɗe nan ɗin ma yayi. Ai ba zai yiwu kana sama ne ma kuma in zauna a sama ba. To ai in ka duba kana cikin 'ya'yanka ne. Bai kamata a ce kana zaune a ƙasa su ma suna ƙasa ba. Ni ne maka izini ka tashi ka zauna akan kujera. To dan ina zaune akan kujera kana zaune sai me? Ni ma ba kowa bane ba komai bane a wajen Allah. Don Allah ka tashi. Ranka daɗe muna godiya matuƙa da wannan karramawa da aka mana. Ai godiya ta mace mun gode. Mu ne da godiya. Ɗana Bello ya faɗa min irin ƙauna da karamci da kuka nuna masa. Har ma da irin shawarwari da kuka yi ta bashi cewa lalle ya dawo gida. To wannan abu da kuka yi kun yi mana mun gode mun gani. Allah ya saka da alkhairi. Ai ranka daɗe ba komai wallahi. Ai Bello abokin zama ne. Da za mu so mu samu ma mu zauna da shi na har abada. To ai sai ku tattaro ku dawo nan kusa. Kuna da damar mai da nan wajen gida. Wato ranka daɗe da hakan zai yiwu ai da mun ji daɗi. Amma yanayin kasuwancin da kuma ina da kamfanoni ne. Kaga babu wadda da kula mun da su. Dole sai ina tsaye akan su. Allah ya kara mu martaba lafiya. Baka ganin nayi baki ne ka shigo? DPO ne da kansa ya zo da yana son ganin ka mai martaba. Ka ce shigo. To na karɓi uzurinku kuma na fahimce ku. Allah Ubangiji ya sa ka da alheri. DPO, lafiya ziyara da rana tsaka haka? Ranka ya daɗe gaskiya ba lafiya ba. Akwai magana mai muhimmanci da na zo da shi. To bismillah, faɗi ina jin ka. Ya kamata a sallami duk wanda ba su da halaka da wannan fada. Kenta ma dai daga ni sai kai sai Rima. Ai DPO ka faɗi bayanin ka kawai anan. Duk wanda ka gani anan amintacce na ne.
Dan haka ba ma yi. Ko yanzu akwai gidan da yake kiyawo ya kara ko ina social media. Dan sa sultan yana nuna cin mutunci yarinya ya je aure a kusa. Yana cin mutuncin ta, yana wulakaita ta, yana mai ta kaman baiwa. Gaskiya da yana cin mutunci. Gaskiya ne. Sultan, wannan 'yar gidan matsiyatar da ka auro ita ce matsalar Yamama. Wannan yarinya annoba ce, baka kaddara ce. Hatta malami na da na buga min waya, abin da ya faɗa min kenan. Ina so ka sake ta saki 3. Sakin da zaka mata shine za mu samu zaman lafiya a Yamama. An ka daɗe a yi haƙuri tsakani da Allah ina son yarinyar nan. Shikenan ta tabbata wallahi shi ma Yarima Bello da haka aka fara. Ai idan ta dafa zuciyar mutum ko duk duniyar nan ne za su taru akan mutum ba zai taɓa rabuwa da ita ba. To idan ba za ka sake ta ba, zan sa a fitar da ita daga cikin garin Yamama da ƙarfin tsiya. Ba zan iya sakin ta ba gaskiya, kuma babu abin da zai same ta, babu inda za ta je kuma. Tafi da ne yunkurin kashe ni? Tare da haɗin bakin Sultan na Yamama, amma dai shi ya tafi da shi ya kitsa komai ranka da dai. Ina yake dan Allah? Karka damu Yarima, yana nan tare da mu. Ai kai ba za ka iya masa fiye da abin da hukunci zai masa ba. Kai, Allah sarki. Yanzu a haka nake son haɗa zuri'a da tafida? Allah na tuba. Kai. Wato a kullum ina tunani cewa tafida zai iya cin amanata, amma ko sau ɗaya ban taɓa kawowa cewa zai yi yunkurin kashe ni ba. Tafida ya juma yana cin amanar ƙasar Gusa gaba ɗaya. A binciken da muka yi sama da shekaru 30 yana cin amanar ƙasar Gusa. Duk wani abin da ya faru a fadan nan kaman a gaban sarkin Yamama da Sultan aka yi ranka da dai. Saboda tafida ne ɗan leƙen asirinsu. Subhanallah, wani irin mutum ne haka? Insha Allah za ku ganshi. DPO. Na amuran kai dade. Yanzu me ake ciki game da binciken? Mun gama na amuran kai dade. Za a kai maganan kotu. Amma already mun briefing commissioner. Sannan na san shi ma zai gaya ma gwamna sakamakon binciken mu. An kai dade. Ina neman wata alfarma. Ina jin karan kai dade. Ina so kafin a kai tafi da kotu. Ina so a kawo shi nan. Na san gan shi. Ba komai ranka da dai za a kawo shi. Na gode DPO. Ba za ki jira ni mu shiga tare ba? Fa'iza? Ki jira ni mana. To masha Allah. Yanzu za ku tafi kuma an jima zan sa aje a dauko ka sai mu ci abinci tare. To ranka dai muna godiya matuƙa, Allah ya saka da alheri. Masha Allah. Ranka dai Yamama ba lafiya. Me yake faruwa? A ranka da dai aikin alkhairin da ka umarce mu da shi ne ya fara tabbata. Mu'azzam, ku raka su baba in ya so sai mishi bayani. Bayanin me za ka yi mu? Kai da na tuba. Dan kai da na tuba dan Allah ka yafe min na tuba.
Gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta. Gidan sarauta, gidan sarauta. Gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta.